don haka irin waɗannan malamai ne da suka zo su ruɗa addinin musulunci kawai cewa babu sallar tarawihi ga abu tabbatacce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gashi a sahihul bukhari, gashi a sahihu muslim, gashi a sunan abi dawud, gashi a sunan tirmizi, gashi a sunan nasa'i al-mujtaba da al-kubra, gashi a sunan ibn majah, gashi a muwatta malik, gashi a sunan daraqutni, gashi a sunan al-kubra na imam al-baihaqi, gashi a mustadrak na abu abdullahi al-hakim an-naisaburi, gashi a sahihu ibn hibban, gashi a sahihu ibn khuzaima, gashi a musnad ahmad, gashi a musnad tayalisi, gashi a musnad baqiyat ibn makhalad, gashi a sharh ma'ani al-athar, gashi a sharh mushkil al-asar, gashi a sharh sunna na bagawi, gashi littattafai ba iya. Sannan wani ya zo yau ya waye gari ya ce wai babu shi, wai haramun ne, yana kokari ya batar da mutane. Don haka yan uwa musulmi, irin waɗannan da'awoyin ko saurari ba su isa ba. Ire-iren waɗannan mutanen idan suna ganin wannan abin da suke faɗi daidai ne, akwai malamai waɗanda suke shirye su zauna da su, ko ni ina cikinsu. Su zo gabana ya faɗa mu ne, ce gashi nan haramun ne, ya buɗe littafi ya gwada mu ne inda yake haramun. Ya zo, kada ya zo da littafi ko ɗaya, duk littafin da na faɗi yanzu da wanda ban faɗi ba duka ina da su a ce, kuma karatunsu nake yi. Dare da rana aikin guda ne, shi ne karatun nan, dare da rana. Don haka ya zo ya buɗe littattafan ya diba. Ni dai zan kame shi tarawihi cikin littafi 120, shi kuma ya kawo mini littafi biyu inda aka ce tarawihi haramun ci cikin littattafan musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya sauwaka kuma